Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa shafinmu ko tashirmu ta addu'a da wurin daga Alkur'ani da Sunna. Mu ne muku fatan alkhairi. Muna addu'ar Allah ya datar da mu alkhairinsa da kuma muna kuma yi muku fatan alkhairi. A yau mun zo muku da wata addu'a wanda ta shafi 'yan kasuwa da suke neman customers. 'Yan kasuwa ka buɗe shago, kana buƙatar sabon shago, baka da customer, kana so customer su zo. Ba sai ka je wajen masu sihiri ba, ba sai ka je wajen masu tsafi ba, ba sai ka je wajen 'yan duba ba. Amma wani abu ko an yi wani kullace ko an yi wani sirce kana iya amfani da hanya wadda take mai sauƙi kuma hanya daga Alkur'ani. Kana iya faɗin wata aya da karanta ta sau wani adadi da yawa wanda insha Allahu Rabbi za ka kuɓuta kuma za ka samu biyan buƙata. Imaninka ya kuɓuta, rayuwarka ta yi daɗi, baka saba wa Allah ba, kuma sannan ka samu biyan buƙata, ka samu arziki mai yawa da yawa, kuma sami abin da kake buƙata. Kwastomomi su zo, wuri ya bunƙasa, wuri ya riga yayi kyau, shago ya riga ya cika, ya zamanto cewa wuri ya ginu, an samu kafuwar arziki a wannan wuri. 'Yan uwa, kafin mu faɗi wannan aya, muna roƙon 'yan uwa da su riga su yi mana like ga wannan bidiyo, sai su subscribe, su danna alamar subscribe ga wannan tasha shamu. Wannan tasha idan an yi subscribe to zai ba ku dama ku dinga samun addu'o'i da muke yawan sakawa a wannan tasha tamu. Sannan muna roƙon 'yan uwa da su riga su ƙudurce a zuciyarsu cewa babu mai yi sai Allah. Wannan aya ana amfani da ita ne a roƙi Ubangiji, domin babu abin roƙo face subhanahu wa ta'ala. Shi ne mai kowa mai komai, shi ne mai iko akan komai. Dogaro da shi ne zai ba da wannan abu, ba wani abu ba. Saboda muna so mutum ya riga ya karanta, ya dogara da Allah, imanin sai kuɓuta, rayuwarsa ta yi daɗi, ya samu duniya, ya samu kuma lahira a haɗe. To idan dai haka ne, dole sai an sa ikhlasi a zuciya, an riga an miƙa lamari ga Ubangiji, an kuma yi kamun ƙafa da abubuwa da suke sa addu'a ta riga ta karɓu. Sannan an nesanci abubuwa da suke sa addu'a ta ƙi karɓuwa. Mutum ya ce ya karanta kaza ko ya karanta sura kaza amma addu'arsa ba ta karɓu ba, ce dole sai ya yi kirdado, ya yi tunani cewa me yasa wannan abun nawa bai karɓu ba. Ya binciki kansa, ya binciki rayuwarsa, ya binciki abubuwan da yake yi, ya kuma ta ƙoƙarin kamun gaba da ƙoƙarin cewa Ubangiji ne mai bayarwa, shi zai bayar, shi kuma yake bayarwa. Ya kamun ƙafa gare shi, ya dage zuwa gare shi a dukkan lokuta na karɓar addu'a. Wannan zai ba shi dacewa da samuwa da abin da yake buƙata ya samu, yake buƙata, yake nema, sai ga Allah ya riga cikin falalarsa ya riga ya bayar. Wannan aya ita ce za mu riga mu faɗa: wa azim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ita wannan aya ita ce ake karantawa sau 100 ba da safiya kafin a fita kasuwa insha Allahu Rabbi. Da izinin Ubangiji ana sa ran Ubangiji zai kawo fatahi da buɗi da jama'a su zo daga ɓangarori da yawa, kamar yadda ake zuwa hajji, ɓangarori wurare su zo su sai kaya a wannan muhalli naku, su kuma wurin ya ɗaukaka, wurin kuma ya yi albarka, wurin ya riga ya tabbata, a sami ƙaruwar arziki da biyan buƙata. Muna ƙara akadawa cewa wannan ana karanta ta ne, karantawa ake sau 100. Ana karanta, zan ƙara faɗa: wa azim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق a suratul hajji wannan aya ta riga take. Yan uwa, kafin nan muna ƙoƙarin nusar da yan uwa cewa saboda samun albarka da samun dace mu dage da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin salati ga manzon Allah na kawo albarka a cikin rayuwa da dace a cikin rayuwa. Muna so mu kulle wannan bidiyo namu da cewa yan uwa kafin su gama jin wannan bidiyo su yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su rubuta mana shi a comment domin mu dace da albarkar salati, mu samu kuma dace wajen biyar bukatun mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.